ne ke ba kuwa na dan mai da ran da zo man gama daga nan yanzu haɗin hanya layin nan ran da ka irin shafa ne haka tukunna ran da ka mai zo tafiya yi ne mutum din ke da gelan ke yawa yana baya sai gidan Alhaji Umar ne ko ai ka san gidan sona din ne ba gidan sariya ka dawo gani a ban ta ba hello nake ni sarki ne assalamu alaikum nake ni sarki ne ba zan yi tinkarin kowane guri da rufe ba ka san gidan mana wajen sun za mu shiga da rufe wanda ya yi mana magana mun shiga yan wani amma tun da shi sananne ne samun hatsara duk ya dina ta mutum ɗaukar ki a bidiyon ba dole ya yanzu ina ai ko da yawa dauka ba yanzu wanke sai kike ne za ku yi mana da kuke mu kama lokacin na mamanta ne yawan da ga nan gidan matsalin ke binciken ta wannan layin da ya mutanen ɗaya yi arewa a gidan can wajen gwamnati